ai ba ma wannan ne zai baka mamaki ba sai kaga lokacin da ina wanda yake da nake gama ai nake ga ma ranar da muka yi kana ji wanda ita ce kuma ba ka ganta da yake kai don Allah ya wannan ita ilimi ce ai ba ba a kai wallahi ai ta gama kyau a ka ba ya zama a hada da wancan ai dan kurin iskiliya yanzu ba wannan ba ba shine zai baka mamaki wata kwata da nake ga ma akwai abin da wannan a san da ni hawa mu ban sani ba kuwa a can layi nan kasa take bari ka da na kanan da cin karbonin mai a gani ba ta da matsala Allah Allah wallahi da ta kenan bari in cin karbo sha ɗayan ka gane ba wallahi yawwa da Allah in ba ki da amfanin da ki dan samu sha ɗayan da ki dan samu yawwa ko amma ba kake da ba in samun sha ɗayan yawwa kinga baiwa Allah kinga ya haka na baiwa Allah lafiya na baki waya da na ce ki samun nan baki kuma na ga zaki da waya yaushe ka bani waya audawa bi na da a baya da kake kenan shari wai shi ka bani waya a baiwa Allah yanzu ba na baki waya ta nace ki samun nan baki zan yi kaga da Allah saurara mun wallahi zan ma ihun barawo ya kawai na tafiya a hanya ka biyo ni ka ce wai ka bani waya wace waya ka bani a baiwa Allah saurara mun mana ko dai barauni ya ce ke ban sani ba jama'a barawo